sarkin Maraɗi. Ahmad dan Ali Zaki sarkin Katsinan Maraɗi. Ahmad dan Ali Zaki dan Ali Zaki. Allah ya nufa da kai ne jagoran mu. Ahmad dan Ali Zaki sabon sarkin Maraɗi. Allah ya nufa da kai ne jagoran mu. Ahmad dan Ali Zaki sabon sarkin Maraɗi. Allah ya nufa da kai ne jagoran mu. Ahmad dan Ali Zaki sabon sarkin Maraɗi. Me yin magana ta cancanta shi aka wane bi. Kyakkyawan zance na sa mutum yayi kyan hali. Ahmad Allah ya dora shi yayi magani. Sultan Katsinan Maraɗi Ahmad mai tarbiya. Addu'a ta iyaye ke sa mutum shan jarmiya. Ku ansa da sai ku ce da ni sarki Ahmad. Allah ya nufa da kai ne jagoran mu. Ahmad dan Ali Zaki sabon sarkin Maraɗi. Inda har ka iya baka cewa ka iya. Ahmad shi ma ya ce wa kansa shi ya iya. Rawi sadan kana wa kowa cau lafiya. Kai ne ke sanya doki ya kara ado. Ban ga tamkar ka ba cikin sarakai Ahmad. Hasken mu ne kai yan Maraɗi sarki Ahmad. To ku ansa da sai ku ce da ni sarki Ahmad. Allah ya nufa da kai ne jagoran mu. Ahmad dan Ali Zaki sabon sarkin Maraɗi. Zaki aiko a tashi sunansa sarki. Ahmad shi ma ka gane sunansa sarki. Takensa Ahmad MM dan Ali Zaki. Maraɗi ta kace gaba dai Ahmad saraki. Sanan zabuwa kake ka zama kainuwa. Allah ya da saka Ahmad dole ka sha ruwa. Matsayi kafin sarauta ya taka yan uwa. Jeje ne shi na kai ma al'umma yan uwa. Arzikin noma da kiyo ya san sa rayuwa. Lalle kau shi ya san haƙoƙin talakawa. Matasa na Maraɗi sun ce sai sarki Ahmad. Allah ya nufa da kai ne jagoran mu. Ahmad dan Ali Zaki sabon sarkin Maraɗi. Haƙurin ka ne ya kai ka wannan babban mataki. Shi dai sarkin mu baya halin cika baki. Sultan dan Ali Zaki Ahmad sarkin Maraɗi. Mai tarin al'umma Ahmad sarkin Maraɗi. Baya kyamar talaka Ahmad sarkin Maraɗi. Kaka lafiya sarauta ta gidan kuce. Gadon ta yayo sarauta baya cece kuce. Sarkin Katsinan Maraɗi Sultan ne Ahmad ka taka lau lafiya. Allah ya nufa da kai ne jagoran mu. Ahmad dan Ali Zaki sabon sarkin Maraɗi. Ga wanda idan ya zo ana dukan tambura. Baya yin tsangwama da kowa bai takura. Sarakai na ko'ina suna da dama addu'a. Mulkin ka da gaskiya kake yi masa shari'a. Sarki Ahmad Maraɗi kai ne kai yo sa'a. Baka da abokin gaba kowa ya sani. DJ Kamis dan baiwa ni ma ai na sani. Maraɗi da ka takace sarki na Ahmad. Allah ya nufa da kai ne jagoran mu. Ahmad dan Ali Zaki sabon sarkin Maraɗi. Roron barkono mai sa masa atishawa. Buhun kaya ka fi karfin a cika ka adanna. Wandan karfe kuwa saka ka bai zauna. Gurnanin zaki mai sa maza yin ihu. Ga me yin takamanan da ayar Allah. Sarki Ahmad gwani ne gwani yin sallah. Duniya ba ta gabansa sarkin Katsinan Maraɗi. Allah ya nufa da kai ne jagoran mu. Ahmad dan Ali Zaki sabon sarkin Maraɗi. Babban labari baiwa a cikin ruwa. Nan sai kaga kiwaye sun zo a cikin ruwa. Me yin tafiyar Sahara sai yi guzurin ruwa. Ba ruwa sani da allo in ka ratso ruwa. Ba gane sau tafiya a cikin ruwa. Baiwar Allah ce Ahmad ya zama sarki. Allah ya nufa da kai ne jagoran mu. Ahmad dan Ali Zaki sabon sarkin Maraɗi. Kullum dan kirki baiwar Allah ke mai gida. Allah ya nufa da titin mu baya gargada. Mi rawa mi joyi nasara ta zo a cikin gida. Rawa kan murhu kun san da baya cin sida. Hanwaini ya ke canza launi ta yi rangwada.
tarin guda. Sarki Ahmad ya zamo shi zakin suma, sultan katsinan maradi Allah ya taya ma. Allah ya nufa da kai ne jagoran mu. Ahmad dan Ali zaki sabon sarkin maradi. Ranar nadin sarauta naga tarin al'umma, an yo sahu kowa na azama. Taron mai martaba Ahmad ya girmama, sai ka ce arafa ake maradi dan al'umma. Wani ma bai kai gurin ba, an yi daga an gama. Ahmad dan Ali zaki baiwa ka gangama. Kai ne kawaran wani kyau ba shi yama ba, kai ne ka cika kujera baita ta cika ka ba. Sarki tafiyar sama a barkallo ce, baya jijiri da kai sabon sarki katsinan maradi. Allah ya nufa da kai jagoran mu. Ahmad dan Ali zaki sabon sarkin maradi. Angon Fatimatu mace mai san al'umma, Fatimatu duniya ce fatiti Fatuma. Inda da gida da Fatuma baiwa na gode, mata ga gimbiyar ku Fatuma mai martaba. Ku miƙe sama sai ku sara wa autar mata, Fatuma zuciyar mai martaba. Murmushi mai sanya zuciya sai gun Fatuma mai son marayu matar mai martaba. Ke ce ke sanya mai martaba yayi murmushi, sarauta yau ta kuce Fatuma mai martaba. Fatuma mai martaba, baban bin Ali Ahmad mai martaba, baban Mubarak Ahmad mai martaba, baban Mubarak sarkin katsinan maradi. Abba Fayad Ahmad mai martaba, Abba Fayad sarkin katsinan maradi, baban Aida Gimbiya taka lafiya, baban Aida Gimbiya sarkin maradi, Allah ya baka sarkin katsinan maradi. Allah ta kargo alfarma na da Al-Qur'an.